ni da na ji an ce ya zo ya cimma magaji ne ya ce na ɓaɓɓace na ba shi kashi na ji an ce yanzu magaji ne yanzu an kawo ɗinin magaji ne na yawo da ma'aikata to da mun haɗu da shi wallahi sai guda ya mutu wallahi da mun haɗu da shi sai guda ya mutu wallahi da mun haɗu da shi in dai bai kasan ba sai na kasai wallahi wallahi da rangarai sai an yi ya zama ɗaura hujjura ga ɗaura ɓata ta ɗaura ɓaci a wuya ya ce wani ma da kada ba sakamma zai da a to ya bari ya gani wallahi sai na kasai wallahi sai na kasai ni wallahi na ma yasun da hukuma ta shigo ɗayan waɗi mata haka wallahi sai na kasai awo wallahi ni ban gudun ko ni wallahi dan na rage da girman Allah ko kashe ni an kai gidanmu ba ni dai an namiji ba namiji hudu akwai cikin gidanmu wallahi ko an kashe ni dai wallahi na san uwaye na ba su bakin cikin komi dan saboda akwai maza har musu kuku ko na mutu ne wallahi ni ko yanzu mutuwa ga to min ta tsawo ni rede nake wallahi na rantse da Allah wallahi rede nake Eto a yaga su wallahi. Ko ita ko kai. Wallahi ma'azu na rantse da Allah duka kai gobe na hito lahiya ne. To wallahi ma'azu ba mu yi wani wanda da yaran nan ba. Wallahi ko shi ko magaji ne da kaji an ce wai na hito gobe lahiya. To ba mu yi wani wanda su ba. Amma matsukar za a yi wani wani wallahi sai guda ya rasa rai. Ni yanzu jiran sai nika ma wallahi lokacin zuwa na ɗaya an san bashi na ya inda hajiya. Wallahi hukuma kowa ban gudu. Ko hukuma ta shiga wallahi sai na kashe guda cikin. A'a wallah magaji na yanzu ni kira shi ne wadi mai ni ce to da na yi wayan wanda shi ko magaji ne. Wallahi sai na kashi guda. Wallahi haka da ya guri na. Zai yi wallahi kawai da kake kashe. Da yi kwata zan na ƴan lume wallahi da tsawa na wallahi da ƴan lume ita bai zan tariya ko barin ta ban yi ga wallahi kudu da ciki na da hannu zan rike ta haka wallahi da an rikan sai na daka ta wallahi wanda ka samu wani kuma ya ci ba ne da wanda ya mutu ni rede nake wallahi rede nake da na kashe shi wallahi ko na kashe magaji ne ya ka in buga in bakkara ni Legas ko in wani gari wala dama garin Allah yawa gari amma za ku hada ka kashe mutum wala kwata sai kashe mutum bai da kyau don abin da ya kallo kwanakin baya da mun kai rikici da shi magaji ne ya sa aure ni shi ni kyale ban ce komi ba to yanzu shi na aka son a koma dawo a koma sarkewa a koma ruyi to yanzu la da an zo da sauka ta da ƴan mai ita na ka sauka to a gida ita kuma walla to ba gurin ma'aikata su ga wani abu su ba wala ma'aikaci duk wanda ya yana da kama sai kuma zai ka kama da shi wala ka samu yi wa ɗaya da kaza ya kai ta wani sai in ka so ko shi ka samu yi ba wai ɗaya da kaza gidan yara su kai kawa ka su ba ko fata ka ci da ya kashe ya saboda yanzu alal misali Allah ya tsare ku ko da mutuwa ya fa ko da mutuwa ya ka furta kace za ka kashe kuma bangi ba wadi min ma wannan magana dan ni ban majin kawala dan ni duk magana da kaka wadi yala ko guda ban saurare ba ni ko guda ban saurare a cewa ni ko yanzu Allah ya ya da Allah baka da ruba ka ban ya hurta ruba hannu wani yaro yana cewa kace ka awu autan mutum auta shi awu ba ka da roba hannu ka ban do Allah ba mai roba cikin ku ne ya ban ba shi bai da linsani wallahi ba shi da linsani saboda wallahi haka ne da bane wada maka da kaga zaman ga dai muka da kai lahiya lo
wallahi ba mu wata a cikin matsala ta tsira da ke wadda zai sa to ni ko Allah yana son ta. shega ƙarya hake wallahi Allah yana son ba matsala. za yi ko shi a matsalar kawai Allah da kaga Allah kaji an ce gobe na ya tula ya lauto Allah ya haɗa ni da magaji ne. yanzu ka haɗe shi yanzu ka haɗe shi kana kashe shi Bangiji bari ma wannan magana da Allah. yanzu ka ga awa tsare kuɗi ya furta ake zai kashe shi ta mutuwa shi kashe shi wallahi Ni ne kashe shi. Wanda a duniya ma ni ne kashe shi. wallahi to ke wallahi za yi gaza wallahi gidan yar ko wadda Allah bangiji ka taya ka dun Allah ka jaye min da ni. ya ce wani jawa ka ake ce biya